Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne kuma na zo muku da wani hanya wanda za ka ƙara wa account ɗinka na Adsterra CPM. Wato idan kuka ji ina ta yin magana akan CPM ga wanda ba su san shi ba, CPM shine wanda zai baka dama ka samu kuɗi sosai a cikin account ɗinka na Adsterra. Ba ma account na Adsterra ba, ko ma wanne ne, ko su YouTube, su AdSense ma duk suna amfani da CPM ne. Idan CPM ɗinka baya da yawa, su kuɗin da za ka samu ba da yawa ba kawai. So CPM shine yanzu, for example, idan CPM ɗinka yana dala 100 kaga CPM ɗinka kan dala 100, to a ranar in ka samu impression guda 1000 da ka samu wannan dala 100. Shi CPM ɗin yana amfani da shi ne kaman cost per mil ne ko per thousand ne, I don't. So kawai dai idan ka samu CPM ɗinka yi wannan ya zama haya, so a ranar kuɗin da ka samu da ka ga daban ne ma. So a yau na zo muku da wani tricks yadda za ka ƙara wa account ɗinka na Adsterra CPM ɗinka ga ya zama haya, ka samu kuɗi sosai a cikinsa. Amma kafin mu fara bidiyon, kar ku manta da like, follow and share. Mun gode. So da farko idan ka shigo cikin browser ɗinka za ka shiga cikin account ɗinka na Adsterra. So idan baka da account na Adsterra, na yi videos da yawa akan yadda za ka buɗe account na Adsterra, ko kuma simply kawai ka zo nan kai searching, wisontech.com.ng. So bayan ka yi searching ɗinsa zai kawo ka kamar haka, zai kawo ka cikin website ɗinmu. So idan ya kawo ka kamar haka, za ka zo nan. So za ka zo kawai, bari mu zo nan. So Adsterra gashi nan a sama, za ka zaɓi na Adsterra a wajen main tags ɗin nan. Ga su nan duk nan wasu wannan a game da Adsterra ne, duk nan topic ɗinmu game da Adsterra ne. So za ka zaɓi koma wanne ne daga ciki sai kawai. So amma let me go there. So kawai dai bari na shiga wannan. So kuma wanne daga ciki ne, kawai yadda za ka samu link na wannan ne. So kawai idan ka shigo ka tafi, ya ɗan ƙara saboda. So kawai za ka shiga ma how to monetize blog website ɗin nan. Kawai ko searching ɗinsa ma za ka iya a cikin website ɗin. So bayan ka shigo cikinsa kamar haka, ko za ka zo na yadda aka danna click here ɗin nan. So za ka danna. So bayan ka danna, so ni ya kawo ni direct. So idan ya kawo ka dai kawai dai ba wani wahala, kawai za ka saka sunanka ne da dai sauran information kamar yadda kuke gani. So bayan ya kawo ka kamar haka, za ka shigo wajen da aka sa direct link. So bayan ka shiga wajen ne da aka sa direct link din nan. So idan baka da link ga yanda aka saka create direct link nan a sama, so zaka je kai creating na direct link. Idan kuma kana da shi already, so ni ga su nan ana, kawai zan yi copy din ɗaya ne daga cikin su. So let me copy. So za ka yi copy ɗinsa. Idan ka yi copy ɗinsa, so za ka je website ɗinka. So idan ka shigo cikin website ɗinka kamar haka, da kai na add new post haka. So wannan wani riba biyu ne, har da ma content ɗin da za ka na yi. So da farko, so bari za ka yanda za ka yi adin na website kamar like Indian Hausa, za ka ga wasu suna kawo irin wannan. So abinda za ka yi farko za ka nemo banners ɗin ne, za ka nemo poster na Indian haka, za ka nemo su. To
da farko za ka tsami adin na hoto kamar haka, ga wajen adin. So add photo, za ka yi adin na image. So misali kun ga wannan na indian nan, so bari mu sa. So idan ka saka shi kamar haka, so za ka zo ka taɓa yan wayan dot guda ukun nan anan, sai ka danna alamar link. So bari mu goge wayan nan, select all. So sai kai pasting wannan link ɗinka. Idan kai pasting ɗin sai kai ticking akan open this link in a new window, sai kai apply. So anan sai ka rubuta sunan fim ɗin haka, for example me ma zan sa. So kawai bari mu yi pasting. So kamar haka gashi nan aka sa sunan wannan ɗin nasa wasa kawai magauci, gashi nan ga wani sabon kafce kaza kaza, za ka ɗan yi bayani haka. So nan yanda aka saka play now ɗin nan, shi ma za ka yi haka, shi ma za ka masa adin link. So bari mu sa masa link shi ma. So nan download HD ɗin nan, shi ma za ka sa masa link, direct link ɗinka kenan. So bari mu yi bold ɗinsa, sai ka sa masa link shi ma. So sai mene a nan tsakiyar nan, shi ma za ka sake adin wani wannan ɗin, za ka sake adin wani hoton kamar na wancan. So bari mu gwada muku, add photo new. So bayan ka adin ɗinsa kamar haka yadda kuke gani, so shi ma za ka sa masa direct link ɗinka. So shi ma kawai za ka sa masa wannan direct link ɗinka kamar haka. So sai ka yi apply. So ga wannan ɗinmu ya kammala. So nan sunan indian ma aka ɗan, shi ma za ka sa masa direct link ɗinka. Kaga a takaice mun sa direct link da yawa. So haka, so ya da yake. Ya gida ka yi ko ɗan ka yi zooming ɗinsa haka. Kawai dai. So yawa shi ma za ka sa masa link. Yana ta matsiya. So shi ma za ka ɗaura masa wannan direct link. To yanzu kamar da kuke gani gashi na wannan ɗinka ya kammala. So kamar haka ko aka ka bar shi ma dai, amma duk yanda kake ga wani point ne wanda dai jama'a za su danna shi, kawai sai ka ƙara masa. So za ka iya ƙarawa da download button a ƙasan nan wajen ma, za ka nemo download button na downloading ka saka shi ma. To bayan ka saka, so bari mu sa masa suna, title na magauci. So wajen sa title ɗin full da ka saka, so ko ni ban na bashi haka saboda na nuna muku dai. Amma wajen sawa kamar yanzu wannan ɗin nan magauci master indian hausa nan, su
da ka copy ɗinsa kawai za ka yi 2020 wannan. Ya ka zo kai pasting ɗinsa a wajen title ɗin ya kasance title ɗin ya fita da kyau. So yanzu bari mu yi publishing, bari mu yi preview ɗinsa. Ku ga yadda zai kasance. So kamar da kuke gani haka zai kasance. Posting ɗinmu gashi nan. Mutum ya zo ga wannan dai ɗauka alaman bidiyo ne. So nan kuma ga shi nan shi ma zai ɗauka alaman bidiyo ne daga YouTube. Ga nan kuma inda aka saka download. So nan kar ku manta ka nemo download, alaman bottom na downloading. Bottom na downloading shi kuma kaɗan saka a wajen saboda ya fi wannan. Duk yanda mutum yanzu ya danna, idan ka danna wajen kallon link ne, direct link ne. In ka danna nan wajen download ɗin shi ma akwai direct link a wajen. So kawai after ka gama, idan ka gama in wannan ɗinka kawai za ka yi sharing ɗinsa. So yanda za ka fi samun traffics masu kyau gaskiya a WhatsApp ne haka. Za ka yi creating na wani group haka a WhatsApp ka tara mutane a ciki, ko kuma ka je ka yi join na groups da yawa. Aƙalla ka tara groups da yawa gaskiya. Sai kana sharing ɗin content ɗinka, za ka ga gaskiya kana samun viewers sosai. Ana shiga, za ga ana shigo maka sosai cikin website ɗinka. Rana da kana iya samun viewers 2000, 3000 hakan nan dai kawai. So kaga in ka samu traffics yawan wannan ƙaramin wannan bane, wannan zai yi matuƙar taimaka maka ga wayanda ma ba suke so su fara kan website akan ba su san wani content da su fara gudanarwa ba. So za ka iya ɗaukan wannan content ɗin kana gudanarwa, ya kasance dai kawai ka yi join a cikin group na WhatsApp da yawa, ko kuma ka buɗe wani group ɗinka ka tara mutane a cikinsa. So jama'a, anan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta da like, ku yi follow, ku yi share ɗinsu domin yan uwa da yawa su amfana. Idan kuma akwai mai tambaya ko neman wani ƙarin bayani game da wani abu, za ku iya mana a comment section na wannan bidiyon.